ríṣẹ́ òní náàkì. Ẹyọ ọ̀la ríṣẹ́ òní náàkì. Zan ki fita ko? Sai ga Allah ya kawo. Allahu akbar kabira. Ina tuntuna kake? Allah ya alauni ki. Allah la ya la. Ya gidan ne. Lafiya kana. Me faru ne? Wani abu kin gani na ga? Ni dai na ga hadisi ne yazo ingantacce wanda za mu dunga yin hakan ga ko kuma dai wani abu dai ne ya fito. Shin kin ga haka? Eh. Ai wata kungiya ce gare mu ta musamman. A dunkul hannu a matsi a tsuke shiga mu gwamnati ta biya yan anya haka kin san ana cikin mayan kwanaki yanzu din baka yi haka ba gare ku ni dai ba ma ci ba yanzu dai dai ina waya dai wannan wani ne ke maki kwanakin baya la ilaha illallah dan ne to ina so in maka magana don Allah ya akwai da za a yi dai ba ma ci da gaji ko ina ga ya taya mai gyaran waya da na kai mai ya gyara musu azumin gyaran nan a azu daya ta ma zai cikin sauki a ba gyaran ko gyaran dan ni duk wahala dan ni ba rai ka kai ma ka ka kai da ni ko ai kai eh a ba ko ni me kike ce a'a wani abu ne suna rufi lokacin da an kai yakin Biafra. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. iPod. Kina da hankali. Kin ga da hannu na yake haka to har zuciya ta haka take. Dunkule. Wallahi dunkule. Ita ga kungiya ta mu ta a dunkula hannu a tsuke shiga. Wato mun gaje da muku hidima. Dine muka ga ai yanzu ka dunkula hannunka in mata ta zo gidanka. To nan ne sai mu saki hannu gaban za a saki turin la na ma bude yanzu. To kai sabo. Na sabo wallahi. Sai ka bude hannu. Ai billahi lillahi. Wallahi kai ma za ka ga kullewa. Bari kungiyar gaba ta wuce shekara 20 shin in ta wuce ba shikenan fa. Lokacin na kan ji kai na da Allah ka saka. Ni kika ni. Ka saka iya haka tun ma dan da annaba ku ta dai bayan sai wallahi wacce kika yi kullu sai mu lafiya. Ku bari mu kai ma ta haka. La haula wala quwwata. Wallahi bari mu kai ha. Ni ba ta yi cikin kira ne yanzu ba ta yi kwatin guda nawa ce nawa take nawa take akwai ta dubu biyu ni ta dubu biyu ai kwatin ai kwatin kun da kin matsa sai ba ta da gare ta ba ne ra dubu 150 ta dubu 150 cikin auren mama ɗan na sashi so rana ni 150 kin da sai abun da ta sai mun sai ma da ni billahi kai ta he ga wallahi ban yi ta indi sai na sai iPod din abun sauki Ni kin dunkule ma hannu? An dunkule. Daya kiji, daya kiji. Dunkule ma. Beauty. Beauty.